A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Budurwar abokina. Unity for kowane. Budurwar abokina. Ni dai ina santa. Ya zalayo na canza akalar Unity Black Coffee shata ne. Kasance tare. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Aminu Shah. Ina mai farin cikin gabatar da sabon shiri mai taken taskar Kanewood wanda zai rinka zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment. Jini ɗaya. Ana buƙatar taimakon ka. Amma ka zauna ka yi tunani a wannan al'amarin zai faru. Duk lokacin da hankalin ka ya dawo jikinka. A gidana nake ba za a yi musu sabon abinci ba sai dai a yi wani. Shi same shi wannan ɗan. Da na sa baba ke maka biya da bai. Ba za ta yi mun da rabu. Baba mana. A ciki na yana da murdawa ba ga sai na ci. Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukin tsakani shi ya saka sarrafa masifa. Za ka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsa da ba da yanzu su ce suna yana da wani shi kiran kuma sai sa ta yi Wallahi ba za su taɓa samu ba. Ka duba maka da ba za su tsira ba. Yakin da zuwa da ba za ta yi musu arzikin kirki. Wannan arzikin kirki. Shirin taskar Kanewood shiri ne wanda zai rika kawo ingantaccen fina-finai na Hausa masu tsayin awa ɗaya da rabi domin nishaɗi. Gaskiya ina zargin matar da take ba zargi ba ce irin wannan abin da kuma tunanin kuma nan cewa wallahi ba za ta aikata ba. Wow, oh my god, gaskiya kina da kyau. Idan aka kawo ta duniya da zan rayu ta gidan su kai. Budurwar abokina. Budurwar abokina. Ni dai ina santa. Ni dai ina santa. Na sanar mai zunubin zai ta bibiya ku har ƙarshen rayuwa ga kunan ga duniya. Dole ne ya taɓa mai zuciya. Mama dan Allah ki daina kuka. Ina santa. Budurwar abokina. Ai to zali da ne da ke kawo fuskar wato duk wani kusurwa da gajiya ina sun wani Fatima kenan ai ita kyauta ba sai ka so kawai dai a cikin mutane Idan har kin san da kike wata rana abin da zai dan Allah ki kare. Shigo ba. Sai mata. Idan da saka ya ce ta amsa. Kuka akan wannan yaudara. Wallahi umma ban taɓa tunanin garba zai min irin wannan yaudara. You're my world. You're my dream. You're my everything. Na baki soyayya Wallahi ta. na ina idan ya raji. babu wanda zai sake shiga cikin gidan sai mun gama business ne Shiga uku. zama da zargi Hello, my love. Ubanki ne, my love. Shegiya tsinaniya mai bin mazan mutane la'ananniya. Karuwa. Bangaren ya guri ba, kai ne zaki yarda? Zaki yarda a ci irin wannan a ci suna shiga cikin kare zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rage da Allah ya muku abu ka tashi so goma ka tashi so goma sumar da kai Shirin taskar Kanewood shiri ne wanda zai rika zuwa muku a tashar YouTube ta Abnur Entertainment kuma sauran gidajen talabijin wanda ni Aminu Shah da sauran abokan aiki za mu gabatar. Me ya rage? Shirya tsaf domin kallon waɗannan ƙayatattun fina-finai tare da sauran shirye-shirye. Tun ban yi gaggawa ba, gashi sanki ya zama babba. Akwai alamar zanayi cuta, zanayi hauka in ban samu ba.
Gaskiya Hajiya baki ta kyauta ba. Bai kamata ta shigo cikin lamarin nan ta ce ta hana ka auren Rashida ba. To ai kin san fa kaka dole sai an ɗaya mata uzuri. Saboda ko ba komai shekaru sun ɗan ja mata. Sannan in sai nake ganin wani gefen ma tana da gaskiya. Tunda abubuwan da na aikata ni kana na cancanci hukunci. Wani irin hukunci? Bayan Allah ya riga ya shirya ka. Abin da kake yi a baya ya wuce. Haka ne, na shiri kan gaskiya. Tunda har wasu ma nake ƙoƙarin daidaitawa ɗaura su a hanya. Ya kuka yi da Rashida? Ba dai tana son ka ba? A ina? Ai sai kin ta karɓe ni fa hannu bibbiyu. Allah mun samu nutsuwa muna magana cikin soyayya ƙwarai da gaske kawai. Wallahi kaka ta zo ta firgita komai. Gaskiya zan je in same ta. Dan bai kamata ta shiga cikin magana ba tunda har yayi magana. A'a, ina ba sai kin je kin same ta ba. Saboda mahaifiyarki ce. Ki dai sami yayan ku yi magana da shi a san yadda za a fuskance ta a yi magana da ita. Kawai mai karatu? Yaushe za ka koma ne? Sai an dawo hutu. Hutun ma ya ƙare ai. Na akwai abinci ne? Sai dai ragowar ɗan waken da na jefa ma Ibrahim. Muna nan a cikin ɗaki. Ban san ko zai ishe ka. A zai ishe kai. Zo ka ɗauko mu abincin nan. Ɗauko mu ɗan waken. Shi son bai da hankali. Kuma ya kamata a ce ki koma saboda yana buƙatar ki a kusa da shi. Babu inda zan je. Domin Laila ta fi buƙata ta a kansa. Kuma an gani Laila ce a ina nan babu damuwa. Kuma kin ga shi an ba fa ya san me kaɗai da wani. Na ji ma mai dama laifin so ne gaggawa gashi sanki ya zama babba akwai alamar zanayi cuta zane ya hauka in ban samu ba. Budurwar abokina, budurwar abokina, ni dai ina santa. Ya zanayo na canza akalar sanya zamonawa. Ki soyayya ta gare ki na miƙa ta, yarje da ni ki zo mu tafi sharri na so bar bauta. Da ni da shi duk ɗaya ne, shi ne ni ne shi. Taimaka ki min uzuri, shi so bai da hankali. Hankali ki taimaka wa zuciyata karko mummunar fahimta laifina bane laifin so ne.
tun ban yi gaggawa ba, gashi sanki ya zama babba. Akwai alamar zanayi cuta, zanayi hauka in ban samu ba, ban samu ba. Budurwar abokina, budurwar abokina. Ni dai ina santa, ni dai ina santa. to kana da commission ɗinka ko da ku shekara 10 yana sai da wannan abun to zaka samu wannan commission duk wanda da ya sayar kana da commission da kake yi kaga kenan Ni dai ina santa, budurwar abokina. Budurwar abokina, ni dai ina santa. Ya zalayo na canza akalar sanya zamona. Na baki soyayya ta, gare ki na miƙa ta. Yarda da ni ki zo mu tafi, sharri na so bar bauta. Da ni da shi duk ɗaya ne, shi ne ni ne shi. Taimaka ki min uzuri, shi so bai da hankali, bai da hankali. Ki ce da August din ma yana gida ke da gaskiya ne, to bara je yi duba ne ni ga gaisuwa. Ki taimaka wa zuciyata, kar ko mummunar fahimta. Ba laifina ba ne, laifin so ne. Tun ban yi gaggawa ba, gashi sanki ya zama babba. Akwai alamar zanayi cuta, zanayi hauka in ban samu ba, ban samu ba. Budurwar abokina, budurwar abokina. Masoyiyata. kuma babu wanda ya cancanta Ni dai ina santa, in ya je wani wuri aka hana shi ne aikin da bai dace ba amma aka bashi wannan kamfanin ni dai ina santa. wasa ba a bashi ita tafi da ita yi mata abin da ya ga dama ba wanda iji ba wanda ita ki yadda da ni Ni dai ina santa, budurwar abokina. Budurwar abokina, ni dai ina santa. Ya zalayo na canza akalar sanya zamona. Baki soyayya ta, gare ki na miƙa ta. Yarda da ni ki zo mu tafi,
sharri na sobar wauta. Da ni da shi duk ɗaya ne, shi ne ni ne shi. Taimaka kimin uzuri, shi so bai da hankali, bai da hankali. Taimaka wa zuciyata, karko mummunar fahimta. Ba laifina ba ne, laifin su ne. Tun ban yi gaggawa ba, gashi sanki ya zama babba. Akwai alamar zanayi cuta, zanayi ya hauka in ban samu ba, ban samu ba. Budurwar abokina, budurwar abokina. Wallahi umma ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudarar. Ni dai ina santa, You're my everything. ni dai ina santa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business din da muke. Ka shiga uku. Ni dai ina santa. Banki ne mai lau. Shegiya tsinaniya mai bin mazan mutane. Budurwar abokina, budurwar abokina. Ni dai ina santa, ya zanayo na canza akalar sanya zamonawa. Tashi. Na baki soyayya ta, gare ki na miƙa ta. Yarda da ni ki zo mu tafi, sharri na sobar wauta. Da ni da shi duk ɗaya ne, shi ne shi. Taimaka kimin uzuri, shi so bai da hankali, bai da hankali. Kai rabu da iyayena. Ka tafi bani ka rabu da magana iyaye. Wallahi nake jin da arziki na zo nake da na sai rabin Abuja. Ka san da wanda kake magana fa. Wannan ba mahaifinka ne, ni kuma mahaifiyarka ce. Haba yayi. Wannan wata irin magana. Ki taimaka wa zuciyata, karko mummunar fahimta. Ba laifina ba ne, laifin su ne. Tun ban yi gaggawa ba, gashi sanki ya zama babba. Akwai alamar zanayi cuta, zanayi ya hauka in ban samu ba, ban samu ba. Budurwar abokina, budurwar abokina. Ni dai